soyayya. Yan mata mu so juna, da samari mu so juna, dattawa mu so juna. Soyayya. Yan mata soyayya, samari kuma soyayya. Farilla ce ita soyayya ga dukkan wanda ya wanzu a duniya. Ra'ayi ga inda mai faɗi soya ta jimawa ne mabi. Ka zanka da mai sanka hakika ka cika burin zuciya. Soyayya, soyayya. Assalamu alaikum yan uwa, sunana ne B2B. Wata waka ne shirya ne mai zance badi babi. Yau ma fa kamar kullum magana ce zan yi kan hulɗi. Duk wanda ya saurara hakika lalle ya zo duniya. Soyayya alkhairin da yake kawo duka alkhairi. Soyayya ke sawa ayyo furcin duka alkhairi. Ka so abu in ka ce ka so ai ka faɗi alkhairi. Sai ka so aljanna ka nema ka zo ga ka duniya. Ra'ayi ga inda mai faɗi soya ta jimawa ne mabi. Ka zanka da mai sanka hakika ka cika burin zuciya. Ni mai sauraro ne ga dukkanin waƙar soyayya. Na mawaƙa daban-daban da suke wake kan soyayya. Amma har yau sun kasa faɗi menene soyayya. Sai dai su faɗan aiki da hali ko furuci na ta soyayya. Yan mata soyayya, samari kuma soyayya. Farilla ce ita soyayya ga dukkan wanda ya wanzu a duniya. Soyayya, soyayya. Yan mata mu so juna, samari mu so juna, dattawa mu so juna. Ra'ayi ga inda mai faɗi soya ta jimawa ne mabi. Ka zanka da mai sanka hakika ka cika burin zuciya. Dangi ku fahimce ni muhimmanci ita soyayya. Dukkanin mai waka in zai yi yayo kan soyayya. Ni na gane cewa kurewar daɗi soyayya. Don haka na furta muso juna jama'ar duka duniya. Soyayya manufar dukkan manufofi ce, domin ko addini soyayya tushen komai ce. Almara umar abba in ji manzo haka ce, ita soyayya ta samu tushe ne tun kan kafa duniya. Yan mata soyayya, samari kuma soyayya. Farilla ce ita soyayya ga dukkan wanda ya wanzu a duniya. Aboki in har ka gane hasada ai shirme ce, duk wanda ya yi ma kyale shi ka sani ai zai kauce. Domin ko taki ne inji masu faɗa haka dai suka ce, dage kai wa kanka abun da ya sa aka yi ka duniya. Ra'ayi ga inji mai faɗi soya ta jimawa ne mabi. Ka zanka da mai sanka hakika ka cika burin zuciya.